Barkamu da zuwa sabon bidiyon mu wanda za mu nuna muku yadda za ka amfani da wasu muhimman lambobi ta hanyar su ne za ka yi forward ɗin number. Misali idan an kira wata number zai shigo cikin wayarka, ko kana layi biyu kana so ko da ka ajiye layi a ƙasa idan an kira shi kiran zai taho cikin wayarka, ko kuma kana so kiran budurwarka ko matarka ko wata dai kanwarka haka ko wani kaninka ko wani dai makamancin haka kana so ya shigo wayarka idan an kira shi. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku yi like ɗin bidiyon nan domin samun wasu ƙayatattun bidiyon wanda za mu saki nan gaba. Farko za ka shiga wajen kira, sannan sai ka danna star 21 star da sai ka danna lambar da kake so ka sa a tsarin. Misali 080 64 47 4889 sai ka danna hash sannan sai ka yi kira. Zai gaya maka call forwarding registration was successful, ma'ana rijistar da ka yi wa layin da wancan ɗayan layin ta yi. Idan kuma kana so ka cire shi daga wancan ɗayan tsarin da ka sa shi sai ka shiga wajen kira, sai ka danna hash sai ka danna 002 sai ka danna hash sai ka yi kira. Za su gaya maka wani rajistar da ka yi wa layin naka da wancan layin an dakatar da shi. Wannan hanyar ce za ka bi ka yi forwarding ɗin kiran wata lambar ko lambar ka guda biyu. Mun gode da kallon wannan bidiyon namu da kai, ka kuma manta ku danna mana subscribe sannan sai ku yi like.